embroideries. Muna da shaddalas, lufayalas, kullatifa da duk wani nau'in lesuka. A'a, Amal. Dama kina zuwa NUG? Ai duk wani irin nau'in kalan lesukan da kike so idan kika zo NUG ƙarshen zance kenan. Queen Embroideries da kuma Supreme UK. Kar ku kasa a gwiwa wajen zuwa shagon Nasiru Ubalagaya domin mai da kanka cikakken mutum. Gaskiya ne abokina, lalle sutura ita ce cikar kamalar mutum a kowane yare da kuma kowace irin kabila. Nasiru Ubalagaya na gayyatar daukacin yan uwa da abokan arziki zuwa wajen taron bude sabon shagonsa wanda yake lamba 12 Unity Road daura da Zenith Bank. Za a yi taron ne ranar Laraba 16 ga watan Fabrairu shekara ta 2022 miladiya. Allah ya kai mu ya bada ikon halarta. Amin. Za ku iya samun mu a nambar waya kamar haka. Sai kun zo.